Autan Mama TV, ku danna subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Roba da cikin da mata a rufa batu da jewa inda batu ne masu gudu na ga wannan hukunci kai na ka san roba wannan ba gudu bane da shi malam keke sai mai gudu keke ba keke ta roba gudu ta yi gudu keke ta hawo ta nan ne za ka daga nan har zuwa inda za ka je ita ce mai gudu haba ni a mata na ba a yau tambaya a fado Allah ya sa mun sani kai na ma san ta fado ta kowace tambaya ce idan aka shuka rake saman titi kana kan za ta hito rake saman titi haba rake saman titi za ka ce za ta tana nan tsakiyar ɗakin mu an wani kabjeje da ita muke wajen muna sha ga wata tambaya ina da tambaye ni mana kai na ma san tambayar fado ta na ji ana cewa kaza na yan kisa shin dai wai tun ka hanta ko take yan kashewa ko kuma abinci ta ko take yan kashewa kaza tana ɗaya daga cikin dabbobin da ke haihuwa ita ma kan haihuwa muna da kaji a gidan mu haihuwa su yan tawaye suke haihuwa ba ta kararin ba take ba haihuwa take kaza ba ta kwai wadda ma kaza haihuwa take kaza haihuwa take mana ni yanzu abin da dai yana tunani a doshi mu jirgin sama wanda zai sama mai kari ya za a yi jirgi mai na karewa akwai gidan mai da yawa ya yi wanda aka da yawa suna nan gidan mai kana za ka kana zuwa za ka faka a sha mai wasa ne Allah da iko yake wanda kuma su wani aura ni ma ana da wata tambaya nake so in ba tambaye ni idan na hau mota sai an ga muna gudu muna wuta sai an ga itace su ma suna gudu suna wuta to wai tambayar abin da yake ban mamaki shi ne to wai shi ne itace su ma tayoyi ke gare su ko kuma dai ya abin nan yake tayoyi kai manya kai manyan tayoyi gare su wallahi manyan tayoyi amma ba ka ganin su tayoyi da tabi su direla girma wata mana jirgin muna da sauran turawa da indiyawa sai ka suna haihuwan yara ba a fes ko kuma idan mun tashi faduwa sai a gan bakaki to wai dai ake abin gane ni hanyar ganewa masu bature da ka gani tana samun ciki za ka ga mijinta ya bata magani ana yi waɗa za ka ga waɗa kwari tsalle shi kwari tas kai mana haka da za a ba matanmu na hausawa da za ka ga ana aiwa yau da ya faɗo tas da shi ya kake nan da za a ba matanmu na hausawa za ka ga an kwari tsalle shi Ha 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 ha!